Masu saurare Assalamu alaikum, Muhammad Anur Muhammad ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar za a ji cewa hukumar kwallon kafa ta duniya FIFA ta yi watsi da shirinta da ya janyo suka da cece kuce kan sayar da wani kaso na haƙoƙin kasuwancin gasar kofin duniya. Masu fafutuka a Sudan sun yi gargaɗin cewa tsananin fari na barazanar ƙara muni ga matsalar yunwa da ta addabi ƙasar bayan shekara uku ana fama da yakin basasa. Wani daga cikin 'yan majalisar wakilan Najeriya da bai goyi bayan yadda majalisar ta amince cikin gaggawa da kudirin dokar da bangaren zartarwa ya gabatar kan kirkiro 'yan sandan jihohi ba, ya ce ba aibi ba ne 'yan kasar idan sun kira su 'yan amshin shata. Idan ana tunanin in an zo da abu ya kamata mu bi shi mu tsefe shi mu tabbatar da cewa ya yi daidai da bukatun Najeriya yadda za a amfanar da 'yan kasa, idan muka kasa yin wannan to yana ganin duk sunan da 'yan Najeriya suka kira mu ai ba su yi laifi ba. To can ma dai a Ghana 'yan siyasar kasar na ci gaba da bayyana ra'ayinsu tun bayan da majalisar dokokin kasar ta amince da kudirin dokar tsawaita wa'adin shugabancin kasar daga shekara 4 zuwa 5. Bai ra'ayi da wannan ba, don ba wannan zai kawo mana mafita akan matsalan da ke tare da political system din namu ba. To za a ji rahotanni da kuma filin gane mana hanya a shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Hukumar kwallon kafa ta duniya FIFA ta yi watsi da shirinta da ya janyo suka da cece kuce kan sayar da wani kaso na haƙƙin kasuwancin gasar kofin duniya ƙasa da kwana uku bayan fara bayyana shi. Shugaban hukumar ta FIFA Gianni Infantino ya ce ya ɗauki matakin ne saboda shirin ya fara haddasa rarrabuwar kai a tsakanin masu ruwa da tsaki a harkar kwallon kafa. It's the biggest setback of Infantino's time at FIFA. Wakiliyar BBC ta ce wannan shine babban koma baya na Infantino a FIFA. Shugaban na fuskantar kiraye-kirayen yin murabus sakamakon rikicin da batun ya haifar. Lamarin ya kuma haifar da rashin jin daɗi a cikin ita kanta FIFA ɗin, inda ɗaya daga cikin masu ba shugaban shawara ya yi murabus, yayin da babban jami'in gudanarwa na hukumar Kevin Lamar ya zargi Infantino da yaudarar ma'aikatansa. Ana sa ran Infantino zai sake neman wa'adi a zaben shugabancin na FIFA da za a yi a shekarar da ke tafi, amma har yanzu babu wanda ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara domin kalubalantarsa. Masu fafutuka a Sudan sun yi gargaɗin cewa tsananin fari na barazanar ƙara muni ga matsalar yunwa da ta addabi ƙasar bayan shekara uku ana fama da yakin basasa. Manoma a jihar Gedaref wadda ake kallanta a matsayin cibiyar samar da abinci ta Sudan sun ce har yanzu suna jiran a fara samun ruwan sama sosai duk da cewa an shafe watanni biyu ana cikin lokacin damuna. Sun ce rashin ruwan sama ya sa ƙasa ta bushe matuƙa, lamarin da ya hana su ci gaba da noma. A yankunan Kordofan da Darfur kuwa yaƙe-yaƙe sun sa an daina noma da gonaki da dama. Rikicin ya kuma tilasta miliyoyin mutane barin muhallinsu domin neman tsaro a wasu yankuna. A jiya Juma'a hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta yi gargaɗi game da ƙaruwar matsalar rashin abinci mai gina jiki a jihar North Kordofan. Hukumar ta yi kira ga kasashen duniya da su ƙara samar da kuɗaɗen tallafi tare da faɗaɗa ayyukan jin ƙai a yankunan da rikicin da fari suka fi shafa. Hukumar kula da lafiyar zirga-zirgar ruwa ta Birtaniya ta ce wani jirgin dakon mai ya gamu da hari bayan wani abu da ba a gano ko menene ba ya buge shi a kuryar kudancin mashigar Hormuz. Lamarin da ya faru ne a daidai lokacin da mashigar ke ci gaba da zama wani muhimmin wuri na takaddama a rikicin da ke tsakanin Iran da Amurka. Ma'aikatan jirgin sun shaida hukumar ta Birtaniya cewa harin ya lalata injin jirgin, amma sun ce babu wanda ya mutu ko kuma ya jikkata. Rahotanni dai sun ce jirgin baya karkashin wani iko a halin yanzu, kuma an sanar da jami'an tsaron gabar teku na yankin kan lamarin. Wakilin BBC ya ce akwai alamun da ke nuna cewa kila za a yi wasu abubuwa masu kamari a makon nan, amma dai zuwa yanzu babu wani tabbaci. Duk da matsalolin tsaro da ke tattare da yankin, wasu jiragen ruwa na ci gaba da amfani da mashigar inda suke karkata ta hanyar da ke kusa da gabar tekun Oman. Sai dai Iran ta ce duk wani jirgin ruwa da zai bi ta mashigar ta Hormuz to ya kamata ya yi amfani da hanyar da hukumominta suka keɓe domin zirga-zirga. Labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomin agajin gaggawa a babban birnin Ukraine Kyiv sun ce mutum 9 sun mutu, 23 kuma sun jikkata sakamakon sabon harin makamai masu linzami da Rasha ta kai birnin. A ce wasu an kai hare-haren ne a gundumomi 5 na birnin.
magajin garin wato na Kyiv Vitali Klitschko ya ce harin ya fada kan wani bene na jama'a inda hawa na farko da na biyu na gidan suka dan rushe. Ya kuma ce gobara ta tashi a wasu gine-ginen adana kaya da ke yankunan da harin ya shafa. China ta nuna matukar rashin jin daɗinta da mayar da kakkausar suka kan matakin da Amurka ta ɗauka na sanya sababbin takunkumi a kan wasu kamfanoninta. Daga cikin kamfanonin da takunkumin ya shafa har da Hunan Aihuwa Group, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin kera na'urorin capacitor na Latroni a China. Amurka ta ce ta ɗauki wannan mataki ne saboda abin da ta bayyana a matsayin take haƙƙin ɗan adam, musamman ma zargin amfani da wasu daga cikin al'ummar musulmin Uyghur a matsayin ma'aikatan dole. Sai dai ma'aikatar kasuwanci ta China ta yi watsi da zarge-zargen, tana mai cewa babu wata hujja ta gaskiya da ke tabbatar da su. Sabon takunkumin dai su ne irinsu na farko da wannan gwamnatin ta shugaba Trump ta kakaba a wannan wa'adi nata na mulki. Hakan ya kai yawan kamfanonin da Amurka ta kakaba takunkumi saboda zargin take hakkin ɗan adam zuwa 187. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa da BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su, kuma yadda aka ji a labaran duniya, shugaban hukumar kwallon kafa ta duniya ya ce ya soke shirin shi na shirin hukumar na sayar da wani kaso na haƙƙin mallakar gasar cin kofin duniya ga wasu 'yan kasuwa bayan gagarumar suka da yunkurin nashi ya fuskanta. Gianni Infantino ya ce ya ja da baya ne domin yana ganin alamun shirin ya janyo rabuwar kai tsakanin masu ruwa da tsaki a hukumar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir. Mr. Infantino ya ce ya janye shirin nashi ne saboda a bayyana take karar cewa aiwatar da shi zai janyo a yi rashin muhimman masu ruwa da tsaki a harkar kwallon kafa a duniya. Ya ce idan hakan ta faru to wasannin FIFA za su kauce daga babban dalilin da yasa aka bullo da su. A tsarin da ya yi kokarin bullo da shi dai, Infantino ya yi wa ƙasashe 211 mambobin FIFA ta yin dala miliyan 40 kowace idan suka goyi bayan sallama haƙƙin mallakar hannayen jarin wasannin da hukumar ke shiryawa ga 'yan kasuwa. A ranar Alhamis, hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai mai mambobi 55 ta kaɗa ƙuri'ar ficewa daga duk wata gasa da FIFA za ta shirya a nan gaba idan har aka aiwatar da sabon tsarin. Ita ma hukumar ƙwallon ƙafa ta Arewaci da Tsakiyar Amurka ta sanar da tirjiya ga shirin. Tana mai cewa mafi yawan kasashen cikinta sun dawo daga rakiyar Infantino. A yanzu dai shugaban hukumar ƙwallon ƙafan ta duniya mai shekara 56 yana fuskantar matsin lamba daga sassa daban-daban, yayin da yake neman sake tsayawa takara a karo na 4 a babban taron hukumar FIFA da za a yi a watan Maris. Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To sai kuma Ghana, inda 'yan siyasa a kasar ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu tun bayan da majalisar dokokin kasar ta amince da kudirin dokar tsawaita wa'adin shugabancin kasar daga shekara 4 zuwa 5 a kowane wa'adi tsawon wa'adi 2. 'Yan siyasar musamman dai na hamayya na ganin wannan ba zai zama mafita ga tarin matsaloli na ci gaban kasar ba, inda suke ganin sai kishin kasa da fitar da tsari na doka da zai tilasta daina wofintar da aikin da aka gada daga gwamnati mai zuwa shine zai haifar da ci gaban ƙasa. Ben Abdullahi Banda lauya ne kuma ɗaya daga cikin masu taimakawa ɗan takarar shugaban ƙasa a babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar ta Ghana NPP Mahmudu Bawumia ga tattaunawa da suka yi da Umaima Sani Abdulmumin akan wannan kuduri. Danganin proposal da an kawo na tsawaita wa'adi na shugaban kasa from shekara 4 zuwa shekara 5 bai ra'ayi da wannan ba, don ba wannan zai kawo mana mafita akan matsalan da ke tare da political system din namu ba. Abin da zai kawo mana mafita shine mu duba dai mu abin ga a samu national economic development agenda guda. Kamar tsarin inganta tattalin arziki kenan? Wanda zai wajibta ma kowane gwamnati da zai hawa kan mulki ya bibiya wannan agenda. Domin yanzu kan da system din yake, kowane gwamnati da zai zo duka aikin da gwamnatin da ya wuce ta yi ta kai, sabon gwamnatin nan ba ta continue da wannan aikin nan. Idan na fahimce ka, kamar kowa iya zo yana fitowa da nashi tsarin da ayyukan. Abin da nake nufi kenan. Don shi muka samu one agenda, national economic agenda guda.
ni dai a wurina wannan zai kawo mana sauki. To yanzu tunda ana magana a kai shekara 5 baka ganin kamar wannan zai bada daman a daga karasa ayyukan maimakon a ce an bar shi wani ya gada kuma yanzu ma ba zai iya karasawa ba shi ma? No, ni dai a wurina ba haka nake ba. Baka ganin shekaru 5 din zai kawo sauki a sirka samun ayyukan nasu yana dan samun inganta maimakon a ce ba su samu lokaci sun zauna sun fara ayyukan ba kuma a ƙara shiga wani batun wani zaɓe? In muka je da shi shekaru 5 ma, in magan da nake gaya wanga National Economic Development Agenda in ba mu tabbatar da wannan ba abin da za mu samu mafita ba, abin da nake nufi kenan. To yanzu in kai ne kamar aka ce ya kake ganin tsarin ya kamata ya kasance wa'adin shekara nawa kake ganin zai iya isan mutum ya karasa wasu ayyuka? Na ni dai a wurina muka bar shekara 4 ba muka dibiya wa measures. Misali abin da nake gayawa mu samu wani doka da zai wajibta ma kowane gwamnatin da za ta so. Gwamnatin nan ta continue policies, programs and projects da tsohon gwamnatin nan ta fara ba ta kare ba. Shi gwamnatin sabon nan ta zo na shi ta kuma ta continue da wa'annan policies, programs and projects nan. Ni dai a wurina wannan zai kawo muna solution akan abin da ke cima mutu a Korea a yanzu. Ben Abdullahi Banda lauya kuma ɗaya daga cikin masu taimakawa ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar hamayya a Ghana wato NPP. To sai kuma Najeriya inda yayin da a yau aka cika shekara 2 da zanga-zanga kan tsadar rayuwa da rashin shugabanci na gari, iyalan waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suka jikkata a lokacin na ci gaba da kira ga hukumomi da su biya su haƙoƙinsu tare da gurfanar da waɗanda ake zargi da ta'annati a lokacin a gaban kotu. Rahotanni sun nuna cewa zanga-zangar ta yi sanadiyar mutuwar mutum 12 tare da jikkata wasu da dama. Ko da yake hukumomi a matakai daban-daban sun sanar da kafa kwamitocin bincike domin gano abin da ya faru da kuma ɗaukar matakan da suka dace, amma har yanzu babu wani mataki na zahiri da aka ɗauka. Ga ƙarin bayani a rahoton da Zahraddin Lawan ya aiko mana. A ranar 1 ga watan Agustan 2024 ne matasan Najeriya suka gudanar da zanga-zangar ta nuna fushi kan tsadar rayuwa wadda suka ce za su kwashe kwanaki 10 suna yi. Yau shekara 2 kenan da zanga-zangar da matasa a jihohi daban-daban suka fantsama tituna rike da alluna masu dauke da rubutu daban-daban. Kuma har yanzu a Kano wasu iyalan waɗanda aka kashe musu 'ya'ya ko 'yan uwa a lokacin zanga-zangar suna ci gaba da alhini. Sunana Awolu Ahmed Isa Daurawa lambawan Sati. Ina ɗaya daga cikin iyayen yaran da aka kashe don zanga-zangar tsadar rayuwa wanda ɗana a har unguwarsu a cikin unguwa aka zo aka rage shi ba ma a filin wayan zanga-zanga ba, kuma na san ɗan sandan da ya harbe mun ɗa. Saboda haka har yanzu abin da ya dakatar da mu gwamnati ta yi alkawari ta kafa kwamiti za ta wuri mu za a biya mu yaran mu, wanda har yanzu gwamnati babu abin da ya gudana, muna cikin alhinin haka wanda ya gudana da tashin hankali yau shekara 2 kenan bata waiwaye mu ba tun da aka yi wannan abu. To mu kuma ba zan yarda in sarar da musamman yakin ɗana jinin sai tafi a haka ba, tun da na san ɗan sandan nan da ya harbe min ɗana. Amma kamar kun tuntuɓi hukumomi haka me suke shaida muku da bibiyar da kuke yi? Sanda muka tuntuɓa gwamna ya kafa kwamiti na justice wada muke ganin za mu samu adalci wanda yanzu ba mu yanke tsammani ba. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi Allah wadai da kashe-kashen, tana mai cewa an aikata su ne da gangan. Ƙungiyar ta bayyana cewa akalla mutum 24 ne aka kashe a sassan Najeriya yayin zanga-zangar, inda jihar Kano ta fi kowace jiha yawan waɗanda suka mutu. Sunana Muhammad Alhassan daga unguwar Daurawa, ni ne wanda aka harba a cikin unguwar mu jihar Kano Daurawa da ke Kogi. Mu ji ba mu gani ba kuma ba tare da mun yi wani laifi ba, har cikin unguwar mu 'yan sanda suka zo suna aikin su suka yi harbi. Muna ta kokarin bibiyar a bi mana haƙƙin mu, har yanzu shekara 2 mun shiru. Ganin yanzu har yanzu akwai hashashi a jikina na kasani, babu karfin da zan iya yin wani abu na kasuwanci tun da kuɗi na fito da shi na nemi lafiya tun a wannan lokacin emergency kuɗi sun ƙare mu, gashi yanzu ba ni da karfin da zan iya yin wani abu. Muna ta bibiya harkin ma wajen gwamnatin jihar Kano Abba Kabir Yusuf, har yanzu mun ji shiru ga baki ɗaya ba wani abu da take yi a kai. An kafa wani kwamiti tun a wannan lokacin, an tantance mu wanda abin ya shafa sun tabbatar da cewa al'amarin ya tabbata, amma har yanzu ƙala ba wani abu ba wani
magana da gwamnatin jihar su ƙara yi. Na tuntuɓi daraktan yaɗa labaran gwamnan Kano Sanusi Bature da Wakin Tofa inda ya bayyana min cewa tuni suka fara aiwatar da wasu daga cikin shawarwarin da kwamitin da aka kafa ya bayar, kamar karɓo yara 'yan ƙasa da shekara 19 da aka kama su lokacin zanga-zangar da kuma tsare-tsaren kyautata rayuwa ta hanyar bayar da tallafi da zai rage zaman kashe wando a cikin al'umma. Kasan aikin gwamnati mataki-mataki ne, kowace gaba akwai matakinta. Watakila idan har an ce akwai waɗanda suke da irin wannan larurorin za a iya ba mu contact na irin guraren da suke domin mu je mu ga wani irin gudunmawa za a ba su. Amma abin da nake so mutane su fahimta shine tun a lokacin da wannan al'amari ma ya faru akwai mutanen da suka jikkata kuma gwamnati ta ɗauki nauyin ba su magani da kula da lafiyarsu. Tun a wancan lokacin da hukumomin 'yan sanda suka musanta zargin kashe-kashen, amma bayanai sun ambato kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International na zargin su da ƙoƙarin ɓoye shaidu tare da gaza ɗaukar matakin ladabtar da jami'an tsaron da ake zargi da hannu a kashe-kashen. Zaharuddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. To inda